Su din ne bayan an karo masa karfi suke ta raba aiki suna kokarin zage Husainiya. A yayin da ƴan uwa babu abin da suke faɗi sai Allah suna ta neman taimakon sa. Anderson, what are you doing? What are Masani. Yeah, I hope you
Ina jinka. Sun kewaye Husaini da sojoji suna harbi. A to me kake so in ce ma insha Allah. Na'am. La sisi ake. Don't tell me to go to the other side.